Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau za ku saurari sabon majalisi daga wajen malaminmu Shehi Mai Tajul Izzi. Ni mai gabatarwa Halifa Husaini garin Abuja. Kar a manta da a yi mana subscribe. Kana duk mai tambaya ya yi mana ita a comment. Mun gode. Yara kibal kasuwa kashi balbalwa jannatul ma'awa. Assalamu alaika manzon Allah. يا كاشف الكروي يا ربي أرتوي يا إذا العربي السلام عليك بيت برك سيدا كوجي أكرنتا masu masu huta Ahmadu Habibita abuwa ya irga hidima ta kowace siga kuma na saman irga kai dai a ƙara ba ka kanga wanda rabu ya so shi ya zama bashi sai shi lamarin sun bare shi da sarki Allah amari ta ba sarki ne a mukami sarki a sarki annabi shi ɗin shi ba za na bar ka ba. Da sunan karamba na malici na ilawuna taimaka rabba na umake habibina mai ceto na Mustapha da ba za na bar shi ba. Isalati ga mai mafificiyar nasaba miji ta ba tunda kake halitta baka gago kamar sama sada mata da sabai maza na bar zuwa maimaita wanda kai ga dubbal ulubu wa jama'a sallama ga kai asike imamuna ya girma maza tun kasi da kai kimana mai taimakon mutum ba mu kai ka iya mana an ji ako da wai ba samun irin ka yari da riga kai ne dai mai tasarifi da kunu kaka azali kula hasken Allah mana farwaye ka ta gumi lalu ka wada ta nan abas da sani ne ba ka sani shi ba ma ka Adamu randa da ka sauka rabu shirya ma biki asalin samuwar sa'adar bai mai tarikin jiki mai mai da mazafi salama ni'ima ta rabbana mai bayyana gaibu a masanin fili na badini mai magana da kaban da jinkiya dan ka ta jinjini kai ke zanta zantuka da barewa ya mu'azzami a karamu ɗaya maka girman da ba za san ka ba ba za san ka ba. Ya gata na dan fa'ina jalabina mai gamana ni kai ne da ni kai ne da ni a duniya annaba alaira ni dai ka aishe ni kuma kai na rike cincinji sake can macar da ni a
tsarkin ruyin gaba da niwa sanin ta gaba ya nabin ta gaba har yau banga wanda ya kira yi wata ya tsaga shi ba banga wanda ya magana da matacce ji shi ba rai ya fice ya mai da shi ba zaki ya zaburu ya tare shi ba banga mai mayar da itace ta gobe a ne shi ba banga wanda rabu yake hidima gare shi ba har yau banga wanda umma shi musulunci ba cika ba sai mai sirrin sun bugun gudu zai ya kai da kalgin layi adiri kalgin layi layi wallahi masanin ta zara mai ganin gobe kai na fara sanyawa a aikin karya zube mai yi kumba ya kunu a ramin har gobe dan mumin da na kaune a tiladuwa a adi kai ta markar mama kan salati kanan kamai gargadin girman sunaye da ka tara magi gargadin girman da kami kawai salati ya ta ambatan shi yana cewa sallamar ka sai ta wacce ba wanda ya taba ji mai kwararar kamshi wacce ila wuce ya sanji tuta ta wata gunka amidu mahamudu ji inda an ci Allah tuba gasi a gabanka na saman sama waye za ya tada ka na saman sama ta ya za a tada ka dukkanin makamar rabana ya ɗora ka ya haramta ga mai neman mukamuka da na bata dalla annan ta yi shiri duk bayani sai ya lilla kauni irin lafiya Allah sunan ka kalikina wani mara kishiya mai bani yau da gobe aka gajiya masanin abin da na kulle a zuciya ka taimaka na wake irin albuya salati ya aminci mara adani biya a gare shi wanda ya zo da shirya salatin ya zama yana ta biyara alihi sahaba khairul anbiya assalamu alayka ya ahmadu annabi ya kasim al-khairi ya muhammadu amsa sallama da kaka khairul anbiya annabi ta kara dai ya asadu ya mahi al-kufri sannu amjadu da kai ne muka sa jalla wahidu kace mu bauta rabu mai karfi da kauce aja da kai gani sun kacin gajiya kacin na yau kacin na zamani kai ne ya akuwa ina kowa ba za a ga ka ba gashi ka wuce sabin ya sanka ya masani manzan Allah annabi kai ka san komai kuma kai kake gani wallahi kai ka san na ba za mu san ka ba aya arifun billahi sarki gurba Allah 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 la ilaha illallah Allah Allah ilahi karadumani kada zihnu bai sisa ka dalili kadu
ilaha illallah. Kai gallar salati kai kure zance wanda kudiri agari ce ya kudiri shi wanda makani nai biya ce shi ne nake so abokula iya dangane ga abu da banzaji ya zama madugun masu yin baiti idan an buɗa wanda za ya kai baya zuwa rauna ina yi sallama muka uban gayya yadda kowa kai yake koya a ya karatu mai wuyarau koya koyar da ni ya rasu dana a ya masanin Allah digiya kai ne ka yi wa kuma tarbiya a ya malamin cikin ilahiya na ce ko alau a ilimin kanobina ana a ya madami sansa cikin gaibu mashana tantama da kuma rai bugu kwararre wajen kanar da majubu taken da kasa a sanarra asali na saman komai rabu ya bayyana komai karkamar nini na shawuya da komai manzan Allah ya manzan shi ne kuma za ka shako mai mai da gida balle a rushe mai a rushe naka ba ma zanga-zanga ko kwake ka ba a yin aikin da za a rage ka al'azizu ka gagar gani ka ba to ga ɗayan jami'in da mai da komai salati mai gari da matsayi wanda zai sa goramin halittar da juyi wanda annabi zai tambayi waye to irin salatin gai da mai a cikin salatin waɗanda ke kata-kata da makiyansa irinsa abubakar kaji masoyansa ashida ana masu mazamai salama ala wabi badala salamun ala man sakal hada salamu ala musharrifu mushfiku salamu ala rayuwa da taraya komai aya nuran la ka cike ko'ina sunan ka ke ji mai farin idanuwa sun wuce saleji duk baki taimako kai ka taimaka mai ya sirla wula mai wanke zaza kogin Allah sai dai a sha a ginsa ai faɗin ka ya wuce a ce komai annabi yalwala mace ka jirtuta kai adalele tsaron rufusata kan ka sai a ji Allah da mabambanta kalmomi saboda kai ya mai komai idan ana batun kaza na bubuwa kane bai su ba da su gudaye kakan dagi ta sarki kagaji da masu musu bukatar ta aiki kai ka kaji zama da mata adamu na mulki ƙaramar
ka kana warwarewa ka yi mai salati na wanda mai kudewa gargadon kusanci na wanda kuka yiwa ka kara yi duka kada gane na yiwa ka shi mamman maganar jaji da mai kudewa a sabi kuna kun cancanta na ba ku girma kuku kai ya aiki a cikin tsari da azama dole ne gaishe ku kuma da nawa sallama ga kai sarki mai kaɗaki ta sarki sallama ga kai mai rahuda ga mili da naki sallama da na ta sama wuta da samu sarki ta tabbata ga kayan haske sanu wucewa sarki uban sana kai shiga lafiya a sannu kane kaje inda babu insu babu jinnu kai ka kalli sansan shanun da babu zannu inda duka sauran kallo mai iyawa kinji mai imamu abin sa'an biya ne tambaya a baitul maqdis ya akali ne ya kara danganawa ga sama ya yiwa ga abu na kallo ya zo kudan jirani sama ta zama muka zame ne ya cikon bayani ka cancane motsa mai dama da wuni mulkin gabas da yamma kudi da arewa gwani ne maluku mai tauri ne ya sa shi taushi bai shi murmushi da gada abu sai ya yi shi ya ga abin da ya gani babu bincikawa wani abu na mamaki ashe tuguri ne na da haƙiƙi ne wanda bai da haɗin shi ne ana iri na cikar gudu gurbin mai cikewa tuni ya wuce sidiratin da wata gari shi da suke gaban shi dan nasa ya kara kira ya dinga zuwa da kudura na magana abu da ya gabato kadi yake masoyi kusanto shi kuma bimu shigar sake da wuya gaisuwa yayiwa tafiyar fata tafi ga abu duka mana sababa na faɗi ina muke tuni yayi wani zai oyoyo kai ka shiga tun babu shiga kai ka gani tun babu gana barka da zuwa ɗanar cikin abin da ka kalla iya hidima wa bugudan mula zibu ɗana saman sirri salamun alaika asimin sirrin Allah assalamu alaika shugaban masu kirki kaf kowa iya isani na Aisha ta iya ungo ayya na Allahu gaji ba a ce masa na Aisha sai dai a ce Aisha tasa amma shi na Allah ne salamun alaika na cikin Allah ba a raba ka da Allah assalamu alaika ta tace na bin ilahu masarautar ka fadar kowa ya zo dauka assalamu alaika mai rabo ba ka gajiya an wadata da Allah bayi mun wadata da rabanka ka san Allah bayi muna roƙon mu san ka assalamu alaika ka ji dadin Allah muna jin dadin ka assalamu alaika kaga Allah muna roƙon mu ganka assalamu alaika ka taba Allah muna roƙon mu gaisa da kai assalamu alaika ya sarki mu bajali imamana
cikin jaka ga farare masu wuya fa'alin da ma yuri duka kwaɗiya Allah ina nufin aikin soyayya ka bani ƙarfi da tasirin ka da ikon ka na ke roƙonka Allah da kwarjinin su fara zacinka da sunan ka da ke sai tare da mintunan cikin agararka Allah yadda ka sama kuma mashi salati Allah ayi da bakin kudura kuma yin sauti annabi ya ji shi ya ce rabbul baiti a hore washe yi munajati amma ka adis sidiki ka ba shi shirinka Assalamu alaika ra'atul arwah Assalamu alaika ya azimal jahi Assalamu alaika kai karaya mahi Assalamu alaika mustafa wallahi na kai na fake kuma ga kai na sauka manzan Allah abun ka za mu nema mu samu ban da kai ba mai babu ya shugaba ko abu ka je shugaba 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 kai ne dawa annabi ne kai ne dawa annabi kai ne dawa taimake ni ban basira da Allah da wake mai gidan dalila sarki amadu wanda shi zan kalla kayo salati kayo salami ga mai yaran bala Mustafa murshidi mai shaɗin nila abu bangare da nasara sallama ne maka ya gata makin yamar arishi wata kallimu ake saka bishiya numfashi ku titire kajin shi bare mara hula mai hukunta abinda ya so ko da ba waye mai makarimul akhlaki da kai ake koyi da aka bi ka abba Allah karuman la ilallah kuma ka dauke duk abin da rabu ke so zaka yi nan take babu mai iya Allah sai kai mai Allah wanda aikin sai fito da ruwa ta yatsi
yin taku a dutse a kan shawish wanda ba ya yi fushi sai an taɓa Allah a hasanan nasu mafi tukai a mutane ba ya mai da sharaɗin masa ga ko armeni abuwa sunansa ya zo da abinda an kula suka kasa su dauka na da mata sha daya cikin babu ga wani sa kana gani jama'a sa bana kalla bai gidan bai waige yake ji mai tsoro annaki munne baba shi ake sauraro baba yi ga Allah ba da muke ko wanda motsi inda na je yana tare da shi bai bari a cuce shi saboda su da suka kula ko da yaushe Allah mutuwar sai ke so ko da yaushe Allah farin cikin sai ke so so yake ko da yaushe ya gashi bai da wata matsala a maduba ka dale shi a karan guna ya kawo shi da bibita shi idan ka rasa Ahmadu ka rasa Allah da Mahmudu da cikin kudura zaljudi Allah mudabbirin lamri karanta gani lallaba mu karanta ka sauke na aikin taimake ni Allah ayi salati ga na saman al'arish ya zarcewa ɗan bugun numfashi kara azashi ga mai sashi wanda ba shi ladi da yi sallama ga annabta ijara kamar rabo silata rabauta madina a karbeta karan tukutan a tutar ta zo madina ya yi mamu ya ja gaba mama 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 inda bai kai mamu ya ja gaba inda bai kai mamu ya ja gaba inda bai kai mamu ya ja gaba Allah da sunan wanda shi ya yi gaba ya sanya imam kuma a gaba isalati da ba mu san shi ba kare shigar da mutan gaba sada azima ta can gaba da ɗaɗa da ba mu san su ba su ne jirgin nuhu da bai tashi ba assalamu alaikum assalamu alaikum shugaba ka abu zabo bazan ji ka ba dan Allah na ji ka shugaba dan Allah na suka shugaba dan Allah na bi ka ya shugaba dan Allah madina ya shugaba amadi sarki baba sarki amin